An bayyana mataki na gaba bayan 'yan Najeriya sama da miliyan 5 sun samu aikin wucin gadi. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda yin hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Ma'aikatar jin kai walwalar 'yan ƙasa tare da ba da tallafi yayin annoba ta ce 'yan Najeriya sama da miliyan 5 ne suka nemi aikin wucin gadi a ƙarƙashin tsarin tallafawa matasa da suka kammala karatu amma ba su samu aiki ba, wato N-Power. A ranar 9 ga watan Agusta ne ma'aikatar ta rufe shafinta na yanar gizo da ta buɗe domin ɗaukan sabbin matasa da za su ci moriyar shirin N-Power a ƙarƙashin rukunin C. Za a ɗauki sabbin matasa bayan an yaye wasu matasan 500,000 da aka ɗauka a rukunin farko, wato rukunin A, da rukuni na biyu, wato rukunin B. A cikin wani jawabi mai ɗauke da sa hannun Halima Oyelade, mai ba da shawara akan sadarwa a ma'aikatar, ta ce za a bayar da fifiko akan mutane masu bukata ta musamman yayin zaben matasan da za su ci moriyar shirin. A cewar jawabin, shirin N-Power na daga cikin hanyoyin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi amfani da su wajen tsoma 'yan Najeriya sama da mutane miliyan 100 daga ƙangin fatara da talauci a cikin shekaru 10 masu zuwa. A dai ranar 26 ga watan Yuni ne ma'aikatar jin ƙai walwalar 'yan ƙasa da bayar da tallafi yayin annoba ta buɗe shafinta na yanar gizo domin fara karɓar bayanan masu sha'awar samun gurbin cin moriyar shirin N-Power a rukunin C. Da farko ma'aikatar ta bayyana cewa za a rufe karɓar bayanan ne a ranar 26 ga watan Yuli, kafin daga bisani ta ƙara wa'adin mako 2 domin ba wa matasa da yawa damar neman cin moriyar shirin. Ministan ma'aikatar Sadiya Umar Faruk ta ba wa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a yi adalci yayin zaben matasan da suka cancanta su ci moriyar shirin. Kazalika ta bayar da tabbacin cewa ma'aikatarta za ta ke fitar da bayanai domin sanar da masu nema tare da sauran jama'a halin da ake ciki. Ministan ta ƙara da cewa an ƙirƙiri shirin N-Power ne domin ba wa matasan Najeriya damar koyon dabarun aiki da na kasuwanci domin su kasance masu dogaro da kansu. A cewar ministan, ɗaukan sabbin jerin matasan da za a yi zai taimaka wa ƙasa wajen murmurewa daga matsin tattalin arziki da annobar coronavirus ta haifar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing. Mun gode.